wai ba ya aike ku ko ta naja wannan da akudi ne ai mun tsallake ai wannan ba sai akudi ba wannan ma za mu iya wula da ita da ko mana ita nan mu ware ni ma ran duba ta nan babu su babu tarko sai faɗiwa Allah ba shi korago ne dan baro ne ba shi kawai tun da karfe uku zo sata saci wannan mu gani dauke shi wai ba ya aike ku wai ba ya aike ku wannan har yanzu bai tashi bane kira da aka aura